a so ne na yi barna na gyara laifukana na ribanta da so daga da ban sanya yake ba. Soyayya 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 soyayya. Shi so duniya ce na da daɗin shigowa, tunda na yi dace godiya ban bari ba. So ruwan zuma ne idan ka sha na da daɗi, kuma magani ne da ya kere makuɗi. Idan wahala ce ban ga kamar yaso ba, idan ka yi dace kar ka bari a karɓa. An ce so halitta shakka babu sake, Allah ban sanin so ba wani ɗan adam ba. Nazari akan so akwai aiki da saura, in ta yi mini laifi ina zan kai ta kara. A yi fada a shirya ba za a yi shari'a ba, ya zama bauta duk addinai sun karba. Ba ko guda wanda baya so a lallai, duka duniya so ya kawo mu mai bauta. So ruwan zuma a sa'in da yake shiga, so ruwan guba a sa'in da yake fita. Na ɗauki so kamar saƙo mai shiga, da ya tashi shi ko sai mini ba zata. Na so in gane ya so yake ne a da na bibiya ban gano masanin nasa ba. Zan rayu da so iya tsawon raina, na ji na gani duk inda zani yanzu jagora so yake mini. Wanda daga ya kamu sai an ce masa mahaukaci, komai kuce tun da soyayya ce ta jamini. Ba dan da so ba a cikin kuwaiwa za ya sanni, ba ko guda a duniyar balle ku zo ku gani. Idan ka sane ni idan ma ka so ni ban mata birki ko za ta kashe ni. So duniya